Aliyu dan giwa on the beat. Yana haka baba. Da kuɗi sai ɗan gongon ku fito mu fito mun sha bamban wankan mu da ku fa akwai bamban ka ce ka ja da mu to who are you ita gongon din masana'a ce amma wasu sun ce sata ce kafin ka furta zance ka tantance in ba haka ba ko zaka lalace wata yarinya ce take zance tana faɗa wai gongon sata ce ai ko ranar na jiyo barin zance kwanmu da kwarkwata muka hau zance ka ganni da hula gongon ce wani sa takalmi gongon ce ka ganni da riga gongon ce wani sa oversize gongon ce wani sanya agogo gongon ce wani sanya azurfa gongon ce na rike wayata gongon ce gaisuwa ta dole na mika ta ga manya ku kuka fara ta ko ban faɗa ba kun san hujjata ni dai na rike gongon sana'ata ina ta jin kuma su butukan mu kuna bututuwa kuna zagin mu kuna nema a hannu sana'an mu Allah ya ba mu dole a kyale mu a dole a kyale mu ya raba naka kare sana'ar mu gongon wallahi ta rufe sirrin mu gashi a yanzu sai dai a nuna mu suna ganin mu dole su kyale mu dole su kyale mu ita gongon ba aikin yaro ba in baka yi ba zai yi ka gane ba abokanai na dole na gaida ku faru da ebiran na gaida ku